sila na farin ciki da ya kore damuwa. Rayuwa da kai zan yi ta so ya zama sila na farin ciki dan ya kore damuwa. Ni na taso gare ki saka sanyi a zuciya, kwakwalwa za ta yi aiki in kika ce na daina fariya. Akan ki ne na yi makanta da na zuciya na yi ɗauraya. Ni dai na ki ne don Allah kar da kiya da ni. Zan alfahari da ke in ke ka zam a cikin gida, zama ne zamiyo gare ki ni zan daɗaɗa. Shi kuma sirrin ɓoye zai zam a zuci sam babin raɗa. Ke ce maganin baƙin ciki a gare ni ne. Haka dai riko sana'arin kike alkinta, a kan kimi zan sallako iya ta san kina da maketa. Duk birjin da kika yi na yo riko kalmar kice na